Zarge-zarge suna ta ƙara ƙarfi a kan yiwuwar amfani da makamin nukiliya a kan ƙasar Iran daga mahukuntan ƙasar Amurka. Kamar yadda na kawo muku rahoto cewa ɗaya daga cikin congresswoman ta ƙasar Amurka wato Taylor Greene ta zo da zargi mai matuƙar ƙarfi wanda ta ce wannan fa zargin da take ba hasashe ba ne, ta riga ta san me ake ƙullawa, me ake shiryawa, wanda ta ce wannan zama ne na musamman daga mahukuntan ƙasar Amurka kuma tattaunawa a kan batun yiwuwar amfani da makamin nukiliya a kan ƙasar Iran ya yi nisan nisa. Saboda haka tana kira ga al'ummar duniya cewa ƙasar America is not untouchable. Lokaci ya yi da ya kamata a dakatar da ita daga yunƙurin jefa duniya cikin mawuyacin hali. Wannan lamari ya girgiza al'umma ganin cewa ƙasa kamar ƙasar Amurka bayan ta gagara nasara a kowane irin fage na yaƙi, kama daga kan yaƙi a fagen daga da harkar diflomasiyya, a yi tattaunawar da za ta iya fitowa victorious tsakaninta da ƙasar Iran a wannan yaƙi ya gagara, a ce ta je ta kulle ƙofa tana lissafin yiwuwar yin amfani da irin wannan makami a kan ƙasar Iran. Mutane za su yi ta duba anya kuwa haka za ta iya yiwuwa? To gaskiyar magana da a ce labaran daga wasu kafofi suka fito na wajen ƙasar Amurka ko kuma ba daga cikin gida ba ko kuma source mai ƙarfi kamar wannan, kowa zai ce wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. A ce yau a kai wani mataki da ake so a yi amfani da makamin nukiliya a kan wata ƙasa, wannan abu za a ce ba mai yiwuwa ba ne. To amma kasancewar labarin nan da nake hakaito muku, labari ne wanda ya fito daga manyan gidajen jaridu, sannan bayan fitowa daga manyan gidajen jaridu ya fito daga bakin Taylor Greene, wadda wannan mata labarin ta yi shi ne a bayyane a duniya, kafafen sada zumunta da manyan gidajen jaridu na duniya duk sun ɗauki wannan magana da nake hakaito muku, sun wallafa ta kuma sun tattauna sun yi sharhi sosai a kanta. Kun ga ba magana ba ce da za a ce wai ƙila wa ƙala ce abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, ko kuma ma ba a shirin aikata abin, a'a, wannan fa magana da nake kawo muku fa magana ce fa tabbatacciya, sahihiyar magana ce. Ɗaya daga cikin gidajen jaridu ko kuma uku za ku iya zuwa ku duba wannan labari da kanku, za ku iya duba WION, za ku iya duba ma Al Jazeera, za ku iya duba Al Arabiya, za ku iya duba Face Post, kai duka waɗannan gidajen jaridu sun ɗauki wannan magana sun yi sharhi a kanta, wanda lamari ne mai cike da ƙalubale, mai cike da ban mamaki, amma ba za a iya cewa da akwai ban mamaki ba, domin irin manufar da ƙasar Amurka take da ita ko kuma ƙudurinta a kan ƙasar Iran, wallahi duka matakan za su iya kaiwa ga haka. Saboda ko ɓarnar da aka yi ma ƙasar Iran daga farkon wannan yaƙi na kashe musu shugabanni, kai ka san akwai wata ɓoyayyiyar manufa da ake da ita a kan wannan ƙasa ta Iran, na niyyar murƙushe ta da niyyar tarwatsa ƙasar baki ɗaya. Kai barazana ta shafe civilization kawai da aka rinƙa musu, wannan ya tabbatar maka da cewa idan akwai abin da ya fi makamin nukiliya za a iya harba musu. Duk mutumin da yake cewa zai shafe wayewa ko kuma dukkan wani abu na ci gaba na infrastructure ɗin ƙasarka, zai iya amfani da makamin nukiliya a kanka. Shi kanshi makamin nukiliyan wani aiki yake a kan ƙasar mutum idan aka harba shi? Irin aikin da lafuzan da yake fitowa daga bakin mutanen nan yake yi. Saboda haka duba da yadda a ƙarshe lamarin ya kai ga ya zama musu ƙarfen ƙafa, har aka kai matakin da shugaban ƙasarsu guda yana iya shiga cikin ɗimuwa da firgici da jin tsoron cewa shi ma za su iya hallaka shi, ana ɓoye shi a cikin jirgi ko kuma ana yawo da shi a cikin ƙasarsa da air defense system domin idan an harbo wani makami ya kare sa, to za ta iya yiwuwa tura ta kai su bango, sun gansu sun kunyata sun tozarta a idon duniya, su fara yunƙuri ko barazanar yin amfani da wannan makamin ta hanyar ƙaƙalo wani gagarumin sharri su ƙaƙaba ma ƙasar Iran. Saboda abin da na fahimta shi ne Amurka tana da wata hikima, lokacin da take so ta yaƙe ka ko ta ci zalinka sai ta yi maka sharri, idan ta yi maka sharri duniya ta yarda da wannan sharrin, sai kuma ta zo ta afka maka ta yadda za a ringa ganin ta a matsayin hero, ba a matsayin mai cin zali ba, a matsayin mai ƙoƙarin danne wani mutum da yake nema ya kawo gagarumar barazana ga zaman lafiyar duniya. To wannan shi ne hikimarta. Amma abin mamaki shi ne tun farko da ake ta taƙaddama a kan wannan yaƙi cewa Iran za ta ƙera makamin nukiliya, babu fa sahihiyar magana a kan cewa za ta ƙera makamin nukiliyar, babu sahihiyar magana a kan cewa ta kusa ƙerawa.
kai duk binciken da aka yi na duniya cewa Iran tana gab da ƙera makaman nukiliya a cikin abin da bai gaza wata guda ba ko makonni, duka wannan labarin ya zama ƙarya ne. An yarda dai cewa Iran tana ta ƙara ci gaba da haɓaka uranium da yake nema ya kai matakin da za a iya ƙera makaman nukiliya, wanda aka ce ai asali a da abin da aka yarjejeniya da ita tun lokacin kafin abubuwa su dame alaƙa tsakaninta da ƙasar Amurka yana 30% ne, wanda kuma wannan yarjejeniya aka yi aka saka hannu, aka ba ta maƙudan kuɗaɗe, aka cire mata wasu takunkumai, ta ce to ta haƙura ta yarda za ta ci gaba da tace uranium, amma za ta bar shi a matakin 30%. Amma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zo ya lalata wannan yarjejeniya, babu wata yarjejeniya a ƙasa, babu wata tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Iran, wanda a wannan lalata yarjejeniyar da aka yi ta farko ta Barack Obama shi ne suka kai matakin uranium ɗinsu ya kai 60%. Kuma aka ce a ƙa'ida in kana so ka ƙera makaman nukiliya sai ya kai 90. To har yanzu ƙasar Iran uranium ɗinta an ce a kan 60% yake, bai kai 90 ɗin ba. To kun ga da ya kai 90 ne sai a ce da gaske ita ce take shirin ƙera makaman nukiliya ta shafe Amurka ko ta shafe Yahudu daga doron ƙasa. Amma duka babu ɗaya da ya tabbata. Su ne nan kawai suke so su yi amfani da wannan farfagandar su gama da wannan ƙasa. Duniya ya kamata a ce ta ɗauki darasi a kan irin makirci da tuggun ƙasar Amurka. Irin wannan salon suka yi amfani da shi a Iraki, suka ce akwai makaman ƙare dangi, ƙarya suke kuma suka kafe cewa lalle akwai. Shugaban ƙasar ya fito ya ƙaryata ya ce babu, suka ce da kwai fa kana nan da su. Suka shiga ƙasar suka fatattaka ta, suka sace zinarai da duk wani abu mai amfani, suka bar ƙasar cikin yaƙi har yau, kuma a ƙarshe suka ce sun gano babu wai kuskure a kai. Jama'a wannan wace irin ƙasa ce? To yau duniya haka za ta ci gaba da zai ido mutanen nan suna bin ƙasashen da suke da matsala da su, suna musu irin wannan cin karen mahaukaciyar. Yanzu haka fa ita kanta ƙasar Iran ɗin maganar da ake yi ba da ban Allah ya taimake ta ta yi tanajin kare kanta ba, da yanzu ta zama ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashen da aka yi ma irin waɗannan abubuwan. Wannan fa shi ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da mutanen da suke shirya ma manyan ƙasashe a duniya suna gamawa da su. Saboda haka wannan barazana ko yunƙuri na cewa za a yi amfani da makaman nukiliya a kan ƙasar Iran, barazana ce take ta ƙara ƙarfi, take ta ƙara girma. Ni sai nake jin ma mutanen nan da akwai da za su mallaki makaman nukiliyan cikin ƙanƙanin lokaci, cikin abin da bai gaza wata ɗayan ba, to wallahi ya kamata a ce tun da wannan labarin ya fara ɓarɓashin bayyana to fa su yi yunƙuri fa su mallaki wannan makami. Da zarar an afka musu su ma su afka ma maƙota waɗanda suke kusa da su, su shafe su kawai a huta gabaki ɗaya. Saboda ni a yadda na fahimci kafirai irin waɗannan, wato kawai ka zauna cikin shirin ko ta kwana, tunda su har ba sa jin tsoron mutuwa, a shirye suke kullum su nemo bala'in da za su hallaka ka. To mafi a'ala kai ne ya kamata ka kasance a cikin irin wannan shirin. Na rantse da Allah irin yadda nake ji a raina irin waɗannan kafiran, to daidai yake da ka shirya mutuwa a kowane irin lokaci, da sun taɓa ka kawai ka taɓa su, a yi ta ƙare, kowa ya mutu a huta. In ba haka ba, ba yadda za a yi kana musulmi kai da ka san makomarka bayan ka mutu, ƙasƙantattu su rinƙa maka barazanar kisa, barazanar shafe ka, barazanar yi maka mummunar uƙuba a duniya kawai saboda su sun tanaji makamai. Mutanen da ba su da makoma mai kyau bayan mutuwarsu, kai da kake da yaƙini ga makomarka bayan mutuwarka, me abin tsoro? Na rantse da Allah idan ina kallon yadda mutanen nan suke tasa al'ummar musulman duniya suna masa, raina na ɓaci. Bai kamata a ce wai mu ne musulmai muke da gazawa ta ɗaukar matakin kare kai ko ƙalubalantar waɗannan mutanen ba a faɗin duniya. Abin nan yana ban mamaki. Ƙasashen Larabawa kawai kun koma gina gidaje da siyan motoci da ƙoƙarin kawai ya za a yi ku mulki har abada. Su kuma waɗannan mutanen kullum burinsu su ƙera makaman da sai sun ga bayan ku, ko kuma su ringa nuna muku shi a gaban goshinku suna cewa ku yi gabas, in ba ku yi ba za mu kashe. Shi kenan rayuwa a haka za ta tafi. Wannan wani irin ƙasƙanci ne. Ya kamata al'ummar musulmi su farfaɗo. Kuna kallo komai ƙanƙantar ƙasashe irin wacce ba ta musulmi ba suke jajircewa su tsaya a ƙafafuwansu su mallaki wani makami da ba wanda ya isa ya raina masa hankali. Yanzu abin da yake faruwa a wannan makon tsakanin North Korea da South Korea da ita kanta ƙasar Amurkan, daga baya na ƙara gano wata gaskiya da na ƙara kallon ƙasar Amurka a matsayin ita ce dodonni da ta hana kowa zaman lafiya a faɗin duniyar nan. Jama'a kullum za ta je ta nuna maka maƙocinka suna ƙirshe kashe ka, ta saida maka da makamai, sannan kuma ta karɓi makamai kuɗi a gurinka na cewa za ta baka tsaro. Abin da ya bayyana shi ne fa ashe wai North Korea, South Korea da kuke gani, duk shekarar duniya abin da take biyan ƙasar Amurka a matsayin tana tsare ta wai daga barazanar North Korea shi ne $3 biliyan.
Shi shugaban ƙasar Amurka ma ya ga waɗannan kuɗi sun masa kaɗan ya ce wai sai an kai wannan matakin kuɗi ya kai dala biliyan 10. Kuma fa a haka South Korea za su sai makamai a hannunsu, kuma sannan ku biya su kuɗin tsaro. Na ce to in fa ni ne irin waɗannan ƙasashe suna sane suke ci gaba da yin irin wannan baƙin jahilcin ko ko ba sa sane? Idan ku fararen fata ne ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa a yare ko siffa da ku, kafiran duniya kuna can kuna wani addini da al'adunku daban ba su da alaƙa da mu, ba a yankinmu kuke ba. Za ku zo ku ce wai ku ne ‘yan uwanmu na kusa da mu, za ku ba mu makamai mu siya a hannunku ku ci riba, kamfanoninku sun ƙera makamai kun ci riba kun siyar mana, sannan ku ce mu ba ku biliyoyin kuɗaɗe wai ku kare mu daga maƙotanmu, wanda maƙotan nan asalinmu ƙasanmu ɗaya, yarenmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, sai ku zo kun haɗa mu rigima kuma ku rinƙa karɓan waɗannan maƙudan kuɗaɗen a hannunmu da sunan za ku kare mu daga ‘yan uwanmu. To me zai hana su waɗannan ƙasashen su ma kansu karatun ta natsu? Wannan yaƙe-yaƙen na tsakaninsu su yi haƙuri su daina shi, su dawo su ƙulla alaƙa ta zumunci ta ‘yan uwantaka ta makusantan juna ta yare ɗaya ta maƙotan juna, ku koma ku dinga yin kasuwanci kuna samun riba. Harkar siyasar cikin gida kowace ƙasa maƙota ne ku yi siyasar ku ba ruwanmu da ku, mu ma mai namu ba ruwanmu da ku, amma maganar barazanar hallaka juna ko shafe juna mu daina. Ya zamana cewa in akwai wani abu da ƙasarku take buƙata a cikin ƙasarmu ku siya, mu ma in akwai abin da muke buƙata a cikin ƙasarku mu siya. Ya zamana ‘yan uwantaka ne da zumunci, ku ware wa'incan matsiyatan a gefe, ba shi kenan kun zauna lafiya ba? Amma ƙasashen nan ‘yan iska masu taurin kai kaga kullum ba su da buri sai tanajan makami su kashe kansu, fuskarsu iri ɗaya, yarensu iri ɗaya, al'adunsu iri ɗaya, su kuma wa'incan fararen fata ne, ba addinin ku ɗaya ba, ba yankin ku ɗaya ba, meye alaƙar ku da ku? Meye alaƙar ku da su? Wai a ce da har kuna biyan dalolin biliyoyin kuɗaɗe wai don wai wancan ƙasar wai ta zo ta kare ku. Su kansu sun yi yaƙe-yaƙe a tsakankanin ƙasashensu amma duk ya zama tarihi sun zama ‘yan uwa, sun yi military alliance suna kare ƙasashenku, ku ‘yan iska ku ne kullum sai dai a ringa haɗa ku faɗa. Yanzu jama'a ku duba North Korea da South Korea nan misalin da na kawo muku, yanzu ku duba Taiwan da China. Taiwan fa ɓallewa ta yi a China, amma yau kullum Taiwan wai zuwa take tana gurfana a gurin ƙasar Amurka. Amurka ce take ba ta makamai, kuɗi take ba Amurka wai ta kare ta daga ƙasar China. Maimakon a ce tun da China da Taiwan ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, jinsi ɗaya ne, sai ku je ku gurfana a gaban ƙasar China. Duk wani abu da ya kawo saɓani da rikici a tsakaninku ku warware shi. Ai China babbar ƙasa ce, ku mata biyayya, ƙasarku ce, yarenku ɗaya, komai iri ɗaya kuke yi. Ku zauna lafiya ya zamana babu wata barazana ta yaƙi, kai a ƙarshe ta zama ita ce uwargijiyarku ma, duk uban da ya nemi ya murƙushe ku a faɗin duniya ita za ta kare ku, ku ce kun yarda. Ku yi kyakkyawar alaƙa da ita, ku kori waɗancan mutanen, ba yarenku ɗaya ba, ba al'adarku ɗaya ba, ba ku da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ku. Barazana ta ƙare muku, zaman lafiya mai daɗi har abadan abada, very peace, haka za ku zauna. Ba za su samu damar shigo yanzu kwanaki haka suka ce za su saida ma da Taiwan fa makami na biliyan 12. Makami na biliyan 12 za su saida ma da Taiwan. Su kuma matsiyata za su siya wai za su ajiye a ƙasarsu saboda ko ta kwana nan gaba za su yi yaƙi da China. Don girman Allah ku ji ɓatan basira. Yanzu China ce za ku sai makamin da za ku yi yaƙi da ita? To ko Amurkan ba za ta iya yaƙi da ita ba balantana ku. Sai ka ga wasu mutanen kamar jakai. Yanzu ba gwara a ce akwai diplomacy da kyakkyawar alaƙa tsakaninku da tsohuwar ƙasar da kuka ɓalle daga cikinta ba? Duk wani abu ku zo ku yi shi a rubuce, su ƙyale ku ku kasance a Taiwan, amma daga yau kun yarda su ne iyayen gijiyarku, su ne ma security guarantee ɗinku yake hannunsu. Duk wata barazana ta duniya kun yarda idan ta tunkare ku za ku zo ku kwanta, za ta kare ku. Dan Allah ba shi kenan ba? Wa'incan mutanen za su samu damar saida makamai ko su haɗa yaƙi? Babu. Kun ji ƙasashe biyu? To yanzu ku koma India da Pakistan. Su India da Pakistan su ma ba haka ya kamata su yi ba? Duk wannan gabar ta yaƙi da duk Amurkawan nan akwai ta tsakaninsu suka aje ta, kuma ku aje. Ku ƙulla zumunci na kasuwanci, abin da yake a cikin Pakistan a kai shi India, abin da yake a cikin India a kawo shi a Pakistan. Ku ci gaba da diplomasiyya, ku daina maganar barazanar hallaka juna. Shi kenan waɗancan mutanen masu kawo makamai a siya, an daina.
yanzu ku duba Rasha, Ukraine, ba haka ya kamata su ma su yi ba? Duk wannan yaƙe-yaƙen a daina, ku zo ku zauna lafiya da maƙotanku, ku ci gaba da harkar kasuwanci da tattalin arziki, yaƙin nan ba riba, a daina. Yau a cikin shekara 4 an kashe soja sama da miliyan 3. Za su dawo ne? Har abada sun tafi kenan ba za su dawo ba. Duk su waye suke haɗa waɗancan yaƙin? Wa'incan mutanen. A zo ƙasashen Larabawa, kuna ƙasashe a cikin kashi 10 kashi 9.5 musulmai ne ku. Kun bari wata ƙasa wasu ƙasashe sun zo sun shiga tsakiyarku, su haɗa maƙoci da maƙoci faɗa, su saida ma wancan makami, su saida ma wancan makami, ku kuna nan kai sai wani nan sai in tsaya in dinga kallon wai waɗannan wai wane irin wai mutane ne? Ku zo ku haɗa alaƙa ta ƴan uwantaka, ta yare ɗaya, ta jinsi ɗaya, ta yanki ɗaya, ku yi ta kasuwanci a tsakankaninku kuna samun kuɗi, albarka tana ƙara shiga tsakaninku. Duk matsiyacin da ya zo ya ce zai kawo yaƙi ku ce ba ku yarda ba, in ya ce sai yaƙin nan ku taran mai. Shikenan, very simple task. Duniya ta zauna lafiya, sharrin mutanen nan duka an tsira. Shikenan fa malam wallahi su ne matsalarmu a duniyan nan. Shi yasa duk wanda na ga yana alaƙa da su ɓacin ran da yake samun ya ɓaci. Jama'a ina matuƙar son ƙasashen musulmi da ƙasashen Larabawa, amma sansanin da suke ba Amurka na rantse da Allah ji nake zuciyata tana suya raina na ɓaci. Don ubanku dole sai kun yi alaƙa da su. Ku kori matsiyata mana ku ma ku yi sansaninku, ku tanaji sojoji, ku riƙe ƙasarku. Me suke yi a cikin ƙasarku? Su waye su? A ina ne a musulunci aka ce yau musulmi ya kwanta ya ba kafiri amanar ransa da dukiyarsa? A ina aka faɗi wannan maganar? Kai ba za ka faɗi gaskiya ba? Jama'a akwai ɓacin rai akan wasu abubuwa da suke faruwa a duniyan nan. Sai kai ta kallo kana kallon ga maslaha ga solution amma ba za a yi ba. Irin wannan matsalar ita ce a Afirka. Baƙaƙen ɓata kalle su dukansu baƙaƙe, kullum cikin fatara da talauci, sai ƙungiyoyin ta'addanci. Maimakon ka ga Afirka akwai kamfanoni na ƙera kaza, akwai kamfanoni na ƙera kaza, duk albarkatun nan da Allah ya mana a ce mu ne muke da kamfanonin da muke sarrafa abin da ake yi da su a duniyan nan. Ƙasar noma da muke da ita za mu iya ciyar da duniya. In shinkafa ce, in manja ne, in man gyaɗa ne, in katakwai ne da ake ƙera komai a faɗin duniya, in dabbobi ne da ake amfani da sassan jikinsu gurin ƙera wani abu, duka mun fi kowa a duniya. Ya kamata a ce Afirka zuwa ake wurin jin daɗi da nishaɗi saboda tsabar dukiya da albarkatun da Allah ya mana. Ya kamata a ce muna ɗaya daga cikin yankin da a duniya muke da gine-gine wanda suka fi kowa kyau da guraren nishaɗi da more rayuwa saboda tsabar dukiyar da Allah ya mana. Amma yau ba mu da komai sai ƙungiyoyin 'yan ta'adda, sai tsinannun shugabanni masu kwashe kuɗi su je su kai ƙasashen Turawa in suka mutu a ƙi fa dawo da kuɗin. Jama'a bari in dakata a nan, ina jin sai dai bidiyo na gaba wanda zan kawo muku da rana, na ci gaba da muku update akan abubuwan da suke ci gaba da faruwa. Wassalamu alaikum.